Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kungiyar raya kasashen yammacin Afirka ECOWAS ta musanta zargin kare dangi kan wani addini a yammacin Afirka. Idan wani ne farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da tsaron mun daura. Kungiyar raya kasashen yammacin Afirka ECOWAS ta yi wasi da zarge-zargen da ke cewa ana kai kisan kare dangi ga wani rukunni na addini a yankin. A wata sanarwa da ya fitar a daren ranar Talata, kungiyar ta ce an yi amfani da irin waɗannan kalamai ne domin ɓata hulɗa tsakanin kasashen yankin da kuma kare ta'azzara matsalar tsaro. A sakon da ta wallafa a shafin ta na X, ECOWAS ta bayyana cewa kan kowa da kowa da suka hada da musulmi da Kirista da mabiya sauran addinai. Kungiyar ta tabbatar da cewa rahotanni masu zaman kansu sun nuna yadda 'yan ta'addan ke kaiwa duk wadda suka ga dama hari ba tare da wariyar addini ba. ECOWAS ta jaddada cewa tashin hankali da ake samu na da alakar ta'addanci kuma babu la'akari da bambancin bisa jinsi, addini, kabila ko shekaru. Kungiyar ta ce ba daidai bane a ware wasu rukunni guda a kuma bayyana cewa ana yi musu kisan kare dangi. Sanarwar ta kuma yi kira ga duniya baki daya da ta tsaya tare da kasashen yankin wajen yakar waɗannan kungiyoyin ta'addanci da ke zama barazana ga kowane al'umma. ECOWAS ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da dukkan abokan hulɗa su tallafawa 'yan kungiyar wajen yaki da ta'addanci. Ya kuma buƙace su da su ɗauki a matsayin karya duk wani zargi da ke nuna cewa waɗannan kungiyoyi sun keɓe wani rukuni wajen aika musu ta'addanci. Kungiyar ta nana ta cewa ba za ta amince da waɗannan zarge-zargen masu haɗari waɗanda ke amfani da su don ruguza zaman lafiya cikin al'umma da raunata haɗin kai ba. A cikin sanarwar, ECOWAS ta ce akwai buƙatar duniya ta tsaya tare da kasashen yammacin Afirka domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.